Don Allah 'yar uwata mai albarka, ina mai yi miki nasiha da ki ɓoye adonki, ki suturta kanki, ki yi siffa mai kyau, siffa ta masu tsoron Allah da kuma kamala, tare da mutunci da daraja. Domin idan kika aikata hakan, za ki samu daraja a gurin Allah, sannan kuma za ki samu daraja a gurin sauran al'umma. Sannan kuma duk wani mutumin arziki shi ne wanda zai dinga kusanto rayuwarki da sauran mutane. Amma a lokacin da kika bayyanar da tsiraicinki ko kuma kika fitar da jikinki, ki sani cewa duk wani mutumin kirki ba zai kalle ki ba, ballantana ma har ki burge shi. Sai dai mutanen banza ko kuma shaiɗanu ire-irenki, su ma kuma sai dai su biyo ki ne domin kawai a yi rayuwar, amma ba don su aure ki ba. Daga baya kuma su gudu su bar ki da nadama. Amma idan kika siffantu da siffa mai kyau, kika yi ado, adon da ya dace da ke, to insha Allah ke kanki kin san cewa kin yi daban da sauran mata waɗanda suke ɗaukar tsiraicinsu ba a bakin komai ba, suka siyar da shi da duniya. Kin ga su kansu sun san cewa ba su da sauran wata martaba ko kuma wata sauran daraja a duniya da lahira, matuƙar ba su tuba ba, sun koma ga Allah, sun yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su kuma ya dace da tarbiyyarsu ta addinin musulunci.